Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ‘Yan uwa barka da yau. A yau bidiyon da za mu yi shi ne za ku ga yadda ake canza ma tufa kala, kowace irin kala kuma ko waɗanne irin tufafi na kuma kala mai kyau abin zabban sha'awa dai. Kafin mu shiga cikin bidiyon mu tsamo ‘yan uwa ina roƙo da wanda zai kallon bidiyon nan ya yi mini subscribe ɗin sannan ya yi ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar na haɗa, sannan ya mana like don jin daɗi, ba mu ƙwarin gwiwa kenan. Abin da za ka yi shi ne daga farko kamar yadda kuka sani muna shiga cikin Play Store. Cikin Play Store za mu shiga mu ɗauko application ɗin mu kamar haka. Da zaran ka shigo nan ga wurin satin nan, wannan shi ne na sama kowa ya san shi, sai ka rubuta change, gashi nan kuna da wani change robe kamar haka. In ka rubuta haka change robe gashi kamar haka, sai ka taɓa wurin satin. Gashi nan kuna gani mun yi satin, gashi nan wannan shi ne na sama, gashi nan mai alama, gashi nan kun gani kamar an canza tuhon ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi kuna gani na riga da na install ne, gashi nan kuna gani yana da kaloli wajen kuna ganin kusan kala 100 wanda mutum zai iya haɗa duk kalar da yake so, kala kuma mai kyau. Kuna gani ga yadda application ɗin yake nan. Mun yanzu mun riga da mun yi teleshar ɗin ne kawai, gashi nan mutum da miliyan 1 sun yi amfani da shi, duka sun yi aiki da shi. Ɗan shekara 3 zai iya jayo shi abin da ya sama. Ga review ɗina nan kwa gani da sauran bayanai gaba ɗaya nashi kuna gani. To ba tare da mun tsawaita zance da yawa ba sai mu koma cikin application ku gani yadda yake. Sai ka shiga cikin nan, gashi nan Uber ɗin ga yadda yake da alaman tsawon nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan ga fuskan shi nan ta farko wanda yake baka kowane application yana buƙatar kai auto reason ne kai mai haka. Nan kuna gani gashi nan idan kuka yi auto reason ne zai kawo ku wannan furen kamar haka. Gashi kuna gani ga waɗannan zaɓuɓɓuka ya kawo muku guda 4 ga suna a ƙasan nan kuna gani. Nan ya ce camera, nan ya ce gallery. Idan kana buƙatar ka ɗauki hoto a yanzu nan wanda zaka canza masu turan ɗin, sai ka taɓa wajen camera ɗin nan. To da yake mun riga da mun ɗauki hoto sai mu shiga cikin gallery kamar haka. Bari mu shiga gallery mu, gashi nan ya bamu dama mu shiga can inda hotunan mu suke, sai mu shiga mu ɗauko hoton da muke buƙata mu canza ma kalan ɗin. Gashi nan kuna gani kamar haka. Sai in ɗauki wannan hoto nawa, gashi kuna gani wannan, gashi nan gashi kuna gani nan zai baka dama in kana so ka ƙara jawo shi ko kuma ka canza mai girma. Gashi nan kuna gani dai sa wasu gayanan kala ya danganta daga yadda kake so. Domin wannan original na farkon ɗin shi dai yayi mana hakan ga, ba sai mun tayi mun shiga rage shi muna jawo shi kamar haka. Hakan kawai ya ishe mu, sai mu shiga mu canza mai kalan da muke so kamar haka. Sai ka taɓa wannan wurin alaman gudu, gashi nan kuna gani zai tafi da mu can wajen da zamu canza mai kala. Gashi nan ya saka wannan wurin, gashi nan shina gwada mana kun gani kamar yadda mutum zai yi canza ma tufafin kala. To mu mun gani yanzu haka, yanzu ga namu hoto muna son mu canza mai ita. To ga waɗannan sandunan da kuke gani guda 3 ɗin, ga su nan duka kowane yana da nashi aiki. Yanzu gashi ina so, gashi nan kun gani na shafe, gashi nan da farce na, amma abin bai da girma. Bari in ƙara mai girma. Sai ka taɓi wanga na ƙasa, gashi nan sandan nan ta ƙasa kun gani, gashi nan ya ƙara girma, saboda haka zaka fi kai sauri ka haɗa. Gashi kuna gani, gashi kuna gani gashi kuna gani na jawo dai, gashi ina ta sa mai kalan ko ina. Kuna gani zabban ne yadda zai gyara ne. Yanzu bari mu canza shi mu ku gani wacce kala zai zama. Gashi kuna gani kamar haka. Gashi yanzu gashi kun ga sauran huri duk mun samu wanda ba mu so mu samu. Gashi nan za ku riba nan ga alamar farce, nan ga alamar gum era, sai ga ta nan za ku taɓa ta kamar wagga ta tsakiyar nan. Idan ku taɓa ta sai ku yi haka, ku ɗan rage gefen nan hakan ga wanda ba ku son, wanda wurin babu taguwa nan kuna son ku shafe shi kamar haka. Gashi nan
kuna gani gashi nan na shafe mai kamar haka. Ala duk inda kun ga kamar an ɗan shakure sai ku ɗan gyara da wannan kamar haka. Za ku sa farcen ku ɗan yatsa, za ku rinka sa a hankali kuna rarrayya sai komai ya zo normal. Gashi kuna gani to wala yanzu haka mun haɗa shi ga kalolin nan kuna gani wace irin kala muke son mu sa, bari ku gani. Gashi kuna gani yanzu zan sa mai wannan kala, kun gani gashi nan ya canza min wata kala. Ga kuma wagga kala ita ma in ya so ita ma zai iya ɗora ta. Kun gani kala wajen guda 100 ne, sai wadda ta ya danganta da wadda kake so. Gashi nan dai kuna gani kalolin da yawa. To ta hakan nan ce za ka bi ka canza ma tufafin ka kala a cikin wannan application ta cikin waya. Yanzu gashi nan kuna gani kamar hakan ga muna son mu ƙara gyara guri sai mu dawo haka. Gashi nan mu rinƙa sa yatsa haka kamar haka muna goga. Gashi nan kuna gani duka inda kun ga wannan abu kuna sa hannu kuna gyara. Gashi duka za ku ƙara gyara can gaba saboda zai ba ku wani wuri, zai ba ku wata dama wadda za ku ƙara gyara hoton ku da kyau kamar yadda kuke so haka. Gashi bari mu ƙara can gaba ku gani. Kala yanzu kun gani nan za ka iya ƙara ma hoton ka wata kala mai kyau kamar haka. Kun gani wannan hoto gashi ya ƙara yayi kyau. Ga wata kala kuna gani. Gashi nan dai kaloli gashi nan fiye da dai yadda kake da ma gasu nan duka za ka iya haɗa ma hoton ka yayi kyau. To masha Allah wannan muka kawo ƙarshen bidiyon mu.